Ranan da abin ya faru gaskiya naji kaman masi aka soka min a zuciya nace a sai suka ce sun ce sai sun kashe Dubora sai gashi nan sai yarinya daya ta kira ni sai ni ji suna ta faman kuka a can sai ni ce yaya mutane ma lokacin suna ta faman zuwa gidan mu don dan a kira wayan ga ga sunan suna ta zuwa gidan mu sai ni yarinyan din sai ni ce yaya tace sun kashe Dubora fa trend of attacks based on the allegation of blasphemy, if it continues, will lead to Nigeria to self-destruction. In Islam, blasphemy is condemned and that it has no place. Whenever there is such an atrocity, the best way to handle it is to take that matter to the court of law. Wannan zunufin da suka sa mishi wannan lakabin da suka ci ya zagi Annabi Muhammadu shi yafi damuna a zuciya na abin da yake cin min rai amma kone shi sun kone shi sake basu bari ba haka su sake sun yanka mishi jijiyoyin jikin shi abadan Allah wannan wani irin kiyayya ne kiyayyan tayi yawa dan Allah fi she ne lafiya Allah soke ne lafiya wanda kuma suka yi wannan abun ba zan taba yafe musu ba duniya da lahira sun gama cuta na sun cuce iyayen shi sun cuce ni